pieces din zan yi hannu, kuma na samo shi ne a jikin rigan da na yanka breast cup a jiki na sami pieces din, wanda kuma ina ganin zai ishe ni na yanka hannu tunda ba mai tsayi ake da bukatarsa ba. Daga nan na sa inci 8 na yi alama, nan kuma inci 13 zan jawo shi haka kamar yadda ake gani. Nan kuma shine saman hannun, bakin hannun kuma abinda zan sa inci 7 zan saka kamar haka, zan ja shi haka yadda ake gani. Wannan shine hannun rigar mu. To mun gode da ziyartar wannan channel ta mai albarka, sannan kada a manta a danna mana subscribe, a yi liking, a share ta yadda kowa zai amfana. Mun gode sosai.